Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da duniya labari, duniya kitabun ra'asi, duniya ina za ki to. Haka dai masu iya magana kan yi wa duniya taki. Kamar dai yadda muka saba kawo muku labarai na nishaɗantarwa da na faɗakarwa da na wa'azantarwa. Wataran har ku sha dariya, wataran kuma ku koka, wataran ku tausaya. Yau ma ga mu ɗauke da labari. Wata mata mai suna Maryam Sanda. Kotu ta kama Maryam Sanda bisa zargin hallaka mijinta da ta yi har lahira. Bayan kotu ta gama bincike ta tabbatar da zargin da ake mata, aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai kuma a gefe guda, in ji hukumar RAI ta yi tsokaci akan hukuncin da aka yanke wa Maryam Sanda. Amma dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha, ka danna mana subscribe. Nan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku, ko ku yi tsokaci ko kuma sharhi akan bidiyon da kuka kalla a ƙasan bidiyon ta hanyar comment. Za ku iya rubuta mana saƙonku na fatan alkhairi ko na tsokaci ko kuma na sharhi akan bidiyon da kuka kalla. Kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin har mu kawo muku inda aka cimma matsaya. Ubangiji Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu daga sharrin zuciya, kamar da yadda muke kawo muku daga tasha ta BBC. Haka muke kawo muku bidiyo. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa don mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.